lokaci zan yi wani bidiyo ne akan wani abokan kasuwa da kuma ɗalibai, musamman akan waɗanda in suka sayi printer ba su san yadda za su yi configuration nata ba, yadda za su haɗa ta su fara aiki. Lokacin sai ka biya kuɗi, ka je ka ɗauko maintenance sun zo sun haɗa ma ita, an caje ka kuɗi. Wani lokacin kuma ko ya ɗan ƙaramin gyara yake da ba za ka iya yi ba. Shi yasa na ce bara na yi wannan channel nawa domin na ɗan kama da irin wannan lokacin da ka sai sabon printer ko sabon computer kana son ka yi assembling ko kana son ka yi printer ɗin ko kana son ka yi assembling nasa, ba ka buƙatar sai ka je ka ɗauko wani da zai zo ma. A matsayinka na kai ɗalibi wanda ya kamata a ce ka san abu, a matsayinka na malami wanda ya kamata a ce kai kake practicing ɗin abu, ɗinka ne ya kamata a ce ka san abu. Ko kuma kai ne abokan kasuwa ne na mu, ba ka buƙatar sai ka zo ka same mu. A'a, kai ma kana so ya kamata a ce da kanka za ka yi installation na ka yi assembling ɗin. A wannan lokaci akwai printoci da ake amfani da su na kamfanin Canon, musamman G2411, G3411 Pixma. So a yanzu za mu yi amfani da G3411 kamfanin Canon da nuna yadda za ka haɗa ta musamman a ce sabuwa za ka. Yanzu kuma wannan Pixma ce G3411 sabuwa ce. Ka siye ta za ka yi amfani da ita. Mun duba ga ta nan za a gani Pixma G3411 kamfanin Canon tana da wireless, tana da kayan aiki kamar yadda sauran printoci suke. Hanyoyi da yawa da za ka iya buɗe ta. Kwali ne dai ba wani abu ba, za ka buɗe kayan ka a cikin kamar yadda ka saba. Cire ga ta za ka buɗe kayan ka a cikin ka buɗe. Ka buɗe printer ɗinka, akwai kayayyaki da za ka tara a ciki. Duba nan gefen akwai manual ɗinta. Gashi ɗaya za ka gan shi na Turanci ne yaren ko kuma ɗaya ina jin kamar French ne da sauransu. Wannan shine manual ɗinta. Sannan nan kuma drivers ne, kamar akwai flight ɗin drivers a ciki. Da sauran takardu wanda ba a rasa ba a ciki. Alright. Sai ka zo za ka ƙare wannan shi. Idan ka duba nan, wannan shine ink ɗinka wanda za ka sa a kan. To main target ɗina a nan shine yanda za ka yi installation na ink ɗin, ka sa mata ink ka fara aiki da ita ba sai ka je ka kira wani ba. An gane? So gashi nan wannan kana da wannan mun duba black ne guda biyu a ciki. Nan kuma kana da cyan, that is blue, muna kiransa blue. Sai kuma yellow. Sannan akwai magenta, ja kenan. An gane? So za ka zo ka ajiye gasu nan da wanda za ka amfani da shi. Kuma dai yanda na faɗa ko ne na faɗi sunansa. Wannan kuma shine head ɗin, kamar cartridge yake. Idan mun duba a ciki za mu ga an sa B, black kenan a ciki. Black kenan, wannan zai hau kan head na black kenan. Wannan kuma color ne, za a ga C a ciki, color kenan. In ka tashi a wajen head ɗinka da za ka sa color za ka sa. Wannan kuma socket ne, kamar adapter da za ka haɗa printer da power supply. So, masha Allah. Bismillah. Wannan ita ce printer ɗinmu G3411. As usual za ka zo ka cire abubuwan da ke jikinta. Shi nan an duba za a ga sabuwa ce kar. Sai ka cire leda ɗin da ke jiki. Masha Allah. So idan ka zo za ka ga akwai diskikoki da aka sa ana buƙatar ka cire su wanda za su fara aiki da ita. Wannan sun gama aiki. A gani inda nan guri ne da za ka sa takarda, wurin da za ka yi resizing, za ka matse daidai yanda kake da buƙata. Nan kuma shine space ɗin da za ka yi photocopy. Idan kana da buƙatar za ka yi photocopy wani abu. To
Don ka duba wannan printer dai kamar 3 in 1 ce. Wani zama irin ta 4 in 1. Za ta yi printing, za ta yi photocopy, za ta kuma scanner. Sannan ko banda za ta fita zai iya zama kala ko ya zama black and white. Saɓanin wannan, ita wannan 3 in 1 ce. Za ka yi photocopy, za ka yi printing, za ka yi scanning. Amma ita black kawai take fitarwa. Wannan HP ce M125. Ita ce wannan. Ita kuma wannan Canon ce. Saboda haka kana zuwa an duba duk ga takardun nan za ka cire su. Kasa duk za ka cire su. Sai ka ɗaga. Ka ɗaga za ta. Duba da can side ɗin akwai shi ma ɗan wannan ɗan ledojin da aka cire. Wannan duk ba amfani ba. Cire su. Ka duba wannan shine head ɗinka. An gani? In mun duba a jiki ga C inda na nuna wannan head ɗin. Wannan mai C ɗin mun bare nan gurin shine za mu sa shi a nan. Black kenan. Wannan kuma mai C mai color kenan za mu sa a nan. B black shine za mu yi installation ɗinsa a nan gurin. Wannan tank shine gidan B black kenan. An gane? Wannan kuma shine gidan in za ka sa blue wannan za ka sa a nan. In za ka sa magenta shi za ka sa a nan. Yellow ɗinka kowanne ga shi nan. C cyan, magenta, yellow. Kowanne in za ka sa a ciki. So it's left to you. Kowanne ka ga dama za ka iya farawa da shi. Amma mafi yawancin lokaci sai ka zo ka buɗe ka fara installation na black. Sai ka buɗe wannan ɗin. An gani? Kana buɗewa sai ka zo sai ka saka a ciki. In mun duba za a ga yana shiga. Haka dinga matsa. Duba za mu ga ya kawo yanda ake so ya cika sai mu cire. Ka duba ma yana iya cin roba guda. Roba guda ɗin za ka iya juya zai ɗauka. So, gani an juye shi black. Ɗauka sai ka mai sai mu rufe. Sai ka ja ka rufe ka sallame shi. So sai ka ɗauko blue sai mu ɗauko gashi blue ɗinka saya. Sai ka bare shi. Wannan shi ne blue. Shi ma kamar yadda muka buɗe wancan shi ma haka da roba ce kana buɗewa gashi. Sai ka buɗe gidan blue ɗinka. Ka zo shi ma sai ka saita bakin sai ka saka. Shi ma in ka zo ba ai kana sa zai dawo ba. Za ka dinga matsawa. Yana matsawa yana shiga. Yana matsawa yana shiga. Yana matsawa yana shiga. Ya ƙare sai ka mai ƙarfi. Sai magenta sai mu ɗauko gashi wannan ga M a nan ma ga M.
gashi kalo ɗinsa magenta, sai ka ɗauko sai ka buɗe gidan magenta, ka buɗe abunka gashi. Shi ma kamar yadda muka buɗe wancan shi ma ka buɗe shi. Shi ma ka ɗauka ka saka, kana yi kana matsa, matsa roba ake yi. Ana matsa yana shiga, ana matsa yana shiga. Ana matsa yana shiga. Kowane roba da yake ci sai ka mai shi ma ka rufe kamar yadda muka yi a baya. Ka rufe roban mu. Sai mu ɗauko yellow gashi, shi ma a jikin roba za mu ga yellow. Sai ka buɗe ƙofar tank, ma'ajiya ce ta sai ka buɗe ta, sai ka zo ita ma sai ka buɗe roba sai ka zuba. Shi ma matsa ake kamar yadda na matsa wancan, shi ma matsa ake. Shi ma ya ƙare. Ka juye shi a ciki, ka rufe kamar yadda muka rufe nan ita ma tun daga yanzu mun sa kowanne kalo ɗin mu mun ga blue, ga magenta, ga yellow. Sai ka ɗauko sai ka haɗa roban ka ka cire. Abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka saka head ɗin a kai. Wannan shine ga inda head ɗin yake. Idan ka ga misali in muka buɗe nan gurin za mu ga C kalo kenan. Nan ma gashi nan an sa C kalo kenan. Sai mu buɗe nan. Duba gashi nan C kalo. To sai ka zo sai ka sa a wajen C kalo. Nan gurin za ka ga pin ɗin wannan ba a son a taɓa shi da hannu. Head ɗin kenan na cartridge ɗin ba a son a taɓa shi da hannu. Kawai sawa za ka yi kama nan gurin sai ka ɗaye shi kenan ka cire shi. In ka ga dama wannan ma za ka iya ɗarewa ka cire. Ka riga ka sallame shi. Sai ka zo sai ka duba ina ne na C gashi nan C ne. Sai ka zo a hakan nan sai ka tura shi. Ka sa shi. To sai ka ɗauko black gashi nan B a jiki. Shi ma za mu ga B nan a jiki. Komai an yi ma yanda za ka gane ba tare da ka sha wahala ba. Sai ka ɓare shi. Sai ka ciro shi kamar yadda muka yi wancan. Ba dai a taɓa wannan head ɗin. Mun sani yawanci masu sana'ar mu sun san cewar ba a taɓa wannan head ɗin. Sai ka cire shi. Shi ma wannan za ka iya ɗaye wannan takardar. Za ta baka da black ɗin ka jiki. Ta nuna ma. Sai ka zo sai ka saka shi. So an gani? Sai mu dawo sai ka ɗauki wannan sai ka mayar kai. In ka mayar kai idan kana son yanzu ka yi installation ɗinsa kawai sai ka danna wannan, wannan ma ka danna shi. Shi kenan ka ɗora wannan. Kana gama yanzu sai mu mayar mu rufe. So wannan shine hanyar da ake installation na sabo printer idan zamu fara aiki da ita. Yanzu abin da ya rage mana shine kawai za mu zauna a jikin NEPA sai mu kunna. Idan muka kunna da kanta za ta yi initialize, za ta sassaita kalolin ta kasu kan wannan roba tag ɗin. Za ta ɗauko su wannan in ana sa NEPA za ta ɗebo wannan black ɗin ta shigo ta kawo black, ta ɗebo kalo ta shigo ta kama yi. Da mun sa print test za ta cire mana. Wannan shine yanda ake yi a sabo printer kafin ka zama matuta. Kana sawa za ka fara aiki. Mun gode sosai.